in ka yadda shi ba za ka saurara. To shi ke mu je. Hausawa ba ni kamar da ke gani an fara awon kayan alhazai kenan kuma alhamdulillah ba a samu wani matsala ba tun da muka fara don suna bin ka'ida na kilo 32 kuma da kuma ne bayan wannan akwatin da aka riga da aka auna kenan wadda suke jiran a kwashe da muka wuce da su Najeriya ga ma'aikata na kamfanin jirgin sama wanda suke aunawa tare da haɗin gwiwar wakilanmu kuma idan mutum ya sa ya wuce kilo 32 alhamdulillah da an ce ya rage sai ya je ya rage babu wani matsala kuma mun bi ka'ida ne wajen ganin cewa jirgin farko da suka fara zuwa su ne za a auna kayansu domin ganin cewa sun fara komawa gida nan ba da daɗewa ba da zarar an kammala jirgi na farkon nan za a shiga awo jirgi na biyu jirgi na uku jirgi na hudu da kuma jirgi na biyar zan yi ɗayin tattauna kaɗan daga cikin wasu alhazai da aka wato auna kayansu domin jin irin farin ciki da suke da shi ku bi musu na hankali gashi za ka gaya mana sunanka da kuma yadda ka ji da aka fara awon kaya. Sunana kenan. To ya ka ji da aka fara awon kaya? So na yi farin ciki yadda muka gama wannan aikin haji lafiya kuma ana shirye-shirye ana kai ne su jakunkunan nan sauransu ana kokari za a mai da alhazai kowa ya koma gidan shi. So na yi farin ciki. Yanzu ana auna kaya shin akwai matsala da kuke fuskanta wajen auna kayan ne? Ba wani matsala. Ba wani matsala komai na tafiya normal. Za ku ga in dai aiki ya tafi haka za kowa bukatar shi zai biya. Me sunanka kuma wani irin farin ciki ka ji da aka fara awon kaya? Sunana Shayawu Ibrahim daga Zaria. Na yi farin ciki sosai alhamdulillah. To an auna kilo nawa aka baka kuma kilo nawa ka sa? An bani kilo 32 amma an auna na kilo 30. To an samu matsala wajen awon? Ba samu matsala ba. To wani godiya za ka yi? Alhamdulillah ina gode ma Allah.